shi da koso har za a yi dangon nuna ɗan rike mun san cewa ya ga Mustapha a saurara maka da Mustapha mi kete an musa tsakanin hari da shi wurin ba bature ba ya kai soso kar ka daure ma ciki wallahi hari wannan kai hari wai Allah na kai ayya kai koso ya isa kai koso kai la ilaha illallah koso ya naushe Mr. Hari kai ya masa mai baki wai ka bata aikin ka ai Allah ka koso ka bata aiki sai ka nema gurin yan kallo tunda karatun da aka yi ma baka bi shi ba ka bata shi wallahi kare ne ma gurin yan kallo ya ai shirya abu zo ka dinga danna mutum a ciki shike nan sai ka nema gurin yan kallo ni da kai na jama ga yadda za a yi ko so ka je ba bai a zagaye don wani ka haka wasan yake zagayen baba ne je a zagaye da kai ji ba ya koyi ya mai treatment ba shi wa ita kai